kawo. Wallahi talahi a warwasa batun da naka faɗi ma. Allah shi ji kan Alhaji Rabilu dan Ibro. Baba ne naka. Wallahi duk wanda ka gani ga wasan Hausa. Wala yaro wala babba ko mace ko namijin ga. Wallahi sun ci albarkacin baba ne nashi. Allah shi ji kan Alhaji da rahama. Kajiya. Mu gaskiya ta mun ka faɗi wallahi. Wallahi ko kana so ko ba ka so. Wallahi Alhaji Rabilu ka ci arziki ne nasa. To ga diya nasa. Allah shi mai Alhaji rahama. Yau dai gani ga yes kawu. Yes kawu. Yes kawu. Wannan da kuke gani mutumin arziki ne 100%. Akwai sanya taimakawa na ƙasa da shi. Ya za a yi tashi. Yes kawu mutumi ne wanda ba ruwa bane, mutum ne na amana. Ko ina za a je da shi. Dan haka ba na shan shi da general na manaja ba. Ne ma jajaye shaida ne. Na Allah. Yes. kana son Allah.